ka danna alamar subscribing, ka danna kararrawar sanarwa domin mun dora sabon ta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Juma'a 7 ga watan Ramadan, hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara ta 1443, yayi daidai da 8 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Zamu ci gaba insha Allah da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Nisa'i. Zamu tashi aya ta 115, fadin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. الله سبحانه وتعالى يجي دك وندا يبجري يكنغري يتساقي يبليوا هنيا منزان الله صلى الله عليه وآله وسلم باين بينا باين شريا تابينا مصر. Amma ya zabi kin, ya zabi ya bi hanya sabanin hanyar mu'minai. To Allah ya ce za mu juyar da shi inda ya juya din, za mu bar shi ya tafi ta inda ya tafi, kuma za mu ɗanɗana masa kudar azaban wutan jahannama cir da wannan makoma. Kamar yadda muka sani dai, har yanzu dalilan saukan waɗannan ayoyi shine dai shi wannan Bashir da ƴan uwansa, musamman shi din da ya ridda ya koma Makka da abin da ya faru da shi. Allah subhanahu wataala ya ce, to duk wanda ya kangare wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijire, bayan shari'a ta bayyana masa. A nan akwai hukunci guda biyu. Hukunci na farko, kafirin da bai bi musulunci ba, amma saboda saƙon musulunci bai isan masa da kyan da, domin da yawa daga waɗanda suke, ka san a ƙa'ida za a ce isan saƙon musulunci. Isan saƙon musulunci shine musulunci ya isar wa mutum daga musulmai masu isar da saƙon musulunci, ko kuma daga wanda suka fahimci karantarwar musulunci, ko kuma ta hanyar wasu hanyoyi. Amma idan ya zama saƙon musulunci, ko musulunci sunan musulunci, ko addinin musulunci ya isa wa mutum daga maƙiyan musulunci wanda suke shawwaha sun'an musulunci, suke ɓata sunan musulunci, wannan mutumin da yawa daga malamai suna ganin har yanzu yana nan a matsayin ahlul fatra, har yanzu yana nan a cikin irin mutanen da saƙon addinin musulunci bai je masu ba. Dan abin da aka je mashi da shi saƙon wani addini ne daban. Kuma kowane ɗan adam in aka zo mashi da abu ba ta suransa na gaskiya ba, aka ɓata mashi, aka ce mashi wannan wani addini ne na mutane wanda ba su karɓan, ba su yarda da wani in ba su ba, masu kashe mutane, masu kawai irin da aka sawwara da suran irin ta'addanci da makamantan wannan, ya zama wanda suka suna kai mashi addini iyakan abin da ya sani kenan, ya fahimta daga addini. To irin wannan mutumin a ganin wasu, lam yatabayyan lahul huda, shari'a bai bayyana masa ba. To kuma duk wanda shari'a bai bayyana masawa, ba za a kama shi ba, illa a kama al'umman musulmin da laifin kin isar da kyakkyawan saƙon musulunci. Laifin su ne ba su ɗauki saƙon musulunci sun isar da shi yadda Allah ya saukar da shi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karantar da shi ba. Sannan kuma har yanzu ta wata fuska daga wannan min ba'di ma tabayyana lahul huda, za a iya fahimtar cewa idan mutum ya yi ijtihadi iyakan ƙoƙarinsa kenan, amma bai gane ba ne, to wancan hadisin na man ijtahada fa akhta'a
falahu ajrun wahid yana nan saboda ai lam yatabayyal lahul huda ne yayi iya kokarin sa amma bai gane shari'an bane amma yayi ijtihadi wato ana nufin shari'a cikin furu'u a cikin abubuwan da babu laifi yayi ijtihadi a cikin ai sabani wayattabi ghayra sabilil mu'mini kuma yabi koma bayan hanyar mu'minai hanya daban da hanyar mu'minai wato ya bar hanyar mu'minai al-imam shafi'i Allah ya kara masa yarda an taba tambayan sa akan ijma'i mun san ijma'i ba ijma'i shine malaman musulunci ko ma abuta dai wani fanni wanda suke a fannin abin a saurare su ne domin yanzu ijma'in ya dauki ma'anona da yawa a sami consensus tsakanin su gaba daya cewa wannan abin hukuncin shi kaza ne idan malamai wanda suka kai mukamin ijtihadi a kowane fanni suka sami irin wannan ijma'in to haramun ne a fita a saba musu bal wasu malamai ma sun ce kafirci ne ko da yake kiran shi kafirci akwai iskali kwarai da gaske ba zai zama daidai ba wato harqul ijma malamai su yi consensus mu bar magana cewa akwai ijma'i ko babu shi da sauransu da yake a cikin malamai akwai wanda suke ganin babu ijma'in ma kwata kwata ba zai yi a sami ijma'i ba saboda haka dan haka ba su yadda da hujjatul ijma' ba ba su yadda da cewa ijma'i hujja bane mun sani a cikin shari'a akwai abubuwan da suke hujja ko ake dogara da su na farko alqur'ani na biyu sunna sannan akwai kuma wasu guda biyu wanda mafi yawan malaman musulunci sun tafi akai sune ijma'i da qiyasi wanda ba nassi ba to sannan kuma da saura wanda yake mazhabobi gurgurdan mazhaba ko wace mazhaba tana da wadanda take dauka gurgurdan a cikin ragowa din to ijma'in nan dai shine gaba ɗayan malamai ya danganta zai yi malamai su zama malaman fuqahaul amsar ne amma dai wannan ba ana nufin ijma'i bane amma kan amfani da shi zai yi kafin nan a ce ijma'us sahaba ne wasu ma suka ce ma ijma'in ma al khulafa'ur rashidun al arba'a ko ko ijma'in sayyidina abubakar da umar ko haka dai wato dai ijma'i amma ma'anan san aka itlaqin sa ana nufin dukkan malaman musulunci na duniya to ka san tasawurin sa na da wahala saboda ya za a sami dukkan malaman musulunci kuma a san matsayin su akan wannan abin shine yadda da wannan abin ko da yake akwai abin da suke kira al-ijma'us sukuti wato dai magana ne mai fadi ala kulli halin malamai da yawa suna ganin ijma'i da wannan suran ba abu mai yiwuwa bane to amma kuma malamai da yawa sun tafi yas akwai masaloli da yawa na ijma'i wanda za a dauke su masalan ijma'i ne a ko da yake yanzu malamai sun yi isti'adun ijma'i da wani abu da suke cewa al-ijtihadul jama'i mun kuma ce ijma'i misali ka san akwai abin da ake cewa al-majami'ul fiqhiyya majalisoshi na fatawa na manyan malamai wanda ya tara manyan malamai na wata kasa ko na wasu kasashe to idan duka irin wannan majalisoshin fatawa wanda yake ba su tara duka mujtahidun ba kila ma za ka sami majalisa na fiqh ko na malamai akwai wani malami wanda baya cikin wannan majalisan amma ya bi duka na cikin ilimi me yoyuwa ne saboda haka ba sharadi ne cewa duk wanda yake a hay'atul ifta ko duk wanda yake al-majma'ul fiqhi shikenan ya zama su suka fi kowa ilimi ba illa dai ijtihadi ne shi ma akai to ire-iren waɗannan majami'i din idan suka yi ijtihadi suka yi ijma'i to irin shi ana da wani nauyi mai girma ala kulli halin ba zan shiga cikin sabanin yuyuwan ijma'i ko rashin sa ba muhimmi dai al-imam shafi'i Allah ya kara masa yarda an tambaye shi akan ijma'i menene hujjan ijma'i cewon hujja ne a shari'a yace ga yana wannan shafikan rasulullah min ba'di ma tabayyana da ruda waye tabi ghayra sabilil mu'minina duk wanda ya saba da ijma'i ai ita ba a ghayra sabilil mu'minina ya bi hanya sabanin hanyar da mu'mine suka bi dan haka wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannama Allah ya kare mu kamar yadda nace ai sabani akan maganar kafirci ko da yake kauli kankarfa shine ba za a kira mutumin da ya saba wa ijma'i ko yace bai yadda da ijma'i ba kafiri illa dai haramun ne har haramun ne amma ba kafirci ba kamar yadda annabawin ya faɗa yana cewa wato alqawlu bi kufri khariqihi laysa bi itlaqi wato a ce wanda ya saba wa ijma'i ko bai da shi ba ya kafirta ba magana ne da za a sake shi haka ala itlaq ba abinda yake nufi ijma'in da nassi ya zo ya karfafe shi amma in ba haka ba kamar yadda al-Imam Razi yake cewa akwai wanda basu ma yadda da ijma'in ba gaba ɗaya in dai khariqul ijma'i zai kafirta wanda bai yadda da ijma'i gaba ɗaya ba shi kuma menene hukuncin shi irin suna zam da wanda suka goyi bayan sa daga cikin irin mutanen Shi'a da sauransu wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'mini nuwallihi ma tawalla zamu juyar da shi abinda fuskan da ya
nema. A nan wajen shine za mu gane shiryarwan Allah subhanahu wa ta'ala na mauna. Allah subhanahu wa ta'ala yana baiwa mutane shiriya gaba daya, kuma sai ya baka dama. Shi yasa duk mutumin da bai da wannan daman, Allah ba ya sa shi ya zama mukallafi. In ka lura waɗanda aka ce an ɗauki alƙalami a kansu gaba ɗaya, za ka ga abin da suka rasa a halin da suke cikin nan ba za su iya tamyizin daidai da kuskure ba ne. As-sabiyu hatta yahtalim, yaro ƙarami har ya kai munzalin balaga, dan ba zai iya bambance daidai da kuskure ba. Wal majnunu hatta yaqil, mahaukaci har ya hankali, shi ma dan ba zai iya bambance daidai da kuskure ba. Anna'im hatta ya sayis, mai bacci har ya farka, shi ma dan ba zai iya bambance daidai da kuskure ba a wannan yanayin da yake ciki. So da haka matukan akwai wannan nizar ta hankali ta bambance daidai da kuskure, to shi kenan sai a ba mutum zabi, yana da iko kuma ya zaba. To idan ya zaba, don hanyar shi ake neman yayi, zai zama ba shirka ba. Idan ya zama a'a, ana nufin kila da wani taimako na Allah, Allah ya taimake shi ya bashi ikon yi ko sauran dukkan wani abu bayan wannan, watan ya zama kila to wannan anan ba shirka bane, to zai iya zama haramun, zai iya zama ba haramun ba, ya danganta da me aka yi. Malamai suka ce abin da yasa shirka yake da wannan girman a wajen Allah subhanahu wataala, dan a saukar mana inda zamu fahimta a makamin mu na mutane. Gwamnati